kuma wannan tsari da aka zo da shi na kowa ya faɗi abin da yake so ya faɗa, kada ku yadda koyaya ku ce kana jin tsoron magana, domin har in kuka yadda don za a zage ka ko za a yi maka wani abu kai shiru, to shi kenan za a zo da ana ganin munkar ba mai ikon magana, za a zo haka. Shi yasa muka tsaya a wannan ƙasa da ikon Allah da ƙarfin Allah, duk abin da ya kamata a faɗa sai mun faɗe shi, wanda zai zage ya zage, wanda kuma zai yaba ya je ya tsakani shi da Allah. To ainihin abin da nake cewa mu musulmi yanzu ko da za mu yi gyara mu yi shi a hankali da lallashin mutane shine za mu ci nasara, amma mun fito da wannan nuna mu ne masu gaskiya sai Allah ya zo ya kunyata mu a gaban mutane. Bari mu ba ku misali maganan corruption. Na sha maganan corruption, ina da jaridu. Ku yi fighting corruption a hankali, subtly, a ɓoye, kada ku mai da shi abun campaign. Gashi an zo zaɓe. Na ce gwamnoni da suka canja kuɗi daga an baka kuɗi ka yi kaza ka je ka yi wani abu kaza, gwamna ko cewa wannan ba corruption ba ne, domin a musulunci gwamna an ba shi 'yancin ya ɗauki kuɗin kaza ya sa kaza ya yi kaza ya kaza. Na faɗi wannan kuma na karanta muku littafi, ya juya shi zuwa masarifin musulmina, amma in ya ɗiba hisabin shi na tare da wa? Yana tare da Allah fiye da yadda aka ce ɗiba. Wannan ba corruption ba ne. Amma rashwa wannan haramun ce qat'an. me rashwa? Kana da ofishi ba za ka yi aiki ba za ka ba da aiki ba sai an baka kuɗi, shine rashwa. Yana da bambancin in go kuɗin mu ka yi muna gada sai ka ɗauki kuɗi ka kai su haji, ko ka ɗauki kuɗi kai musu wani abu daban. Wannan duk ba rashawa ba ne wannan. To ita hukuma wannan ta zo kamawa. Akwai manyan shugabannin siyasa da suka yi wa addini nan aiki, masallatai sun gina, mutane sun kai haji, makarantu sun taimaka, yanzu an kama su akan kun cire kuɗi daga nan kun saka shi a can. Ko ne an ba shi kuɗi, zo in goga kuɗi ka yi kamfen, ya ɗauki kuɗi ya ba masu kamfen, an kama shi da rashawa, wanda addinin musulunci ba wani kama shi da za ka yi. Amma wanda ya karɓi bribe, rashawa, to shi rashi wal murtashi dukkan su haram, wuta suke ci. Sai gashi inda yake garke na hukuma ƙasar Kano ce, domin yawan jama'an Kano su ne ginshikin hukuma, don nan talakawa suka fi yawa. Gwamnan Kano, wanda babu shakka duk mutum da ke da imani a zuciyar shi ya san wannan abin da ya karɓa rashawa ne, ba ɗaya ba biyu ba har 15 suka ce suna da shi. Rashawan da aka ce haramun bittifaq, abin da ya kamata ya sauka nan take, daga fitowa ya sauka. Da bature ne ba ma kafin, don wanda zai saka fim din sai da ya faɗa zai sa ko, to da bature ne tun kafin ya sa zai ce na sauka, ya ki sauka, aka saka, aka gani, ya doge, kuma ya kwashi malaman addini ya tafi wurin shugaban ƙasa musulmi, asambilin Kano duk musulmai. To in shi bai sauka ba, asambilin na in mumune ne musulmai kuma suna son darajar musulunci, domin an fito da mu muna da tsafta. Ina son gaya muku wallahi duk wanda ba musulmi ba wallahi ya rena mu, ya san mu makaryata ne, mayaudara. Sai su fito su yi impeaching din shi, kuma a kama shi din a gurfanar da shi kotu, dan an kama shi yau gobe na kotu domin ga fim. Amma a'a sai an kawasa da lafazuka wayansu abubuwa na siyasa wanda muna nuna ba mu da gaskiya, saboda ka haiban mu da tsoron da suke muna duk ya faɗi. Kuma da Allah ya fara sanya abun sai ya shi gwamnan Kano, abun da muke ta faɗa kenan. To haka muka fito a ƙasar nan mu masu gyara, masu yakin corruption. To Allah da ya tashi irin yadda Allah ya tona asirin su sai ya zo Kano, ya zo ɗaga mu, ya nuna mu, ya ce ba wani gyara muke, ba yaudara muke da suna addini. Sai mai hankali zai gane. Amma ka sani ba mu da mutunci da daraja. Na Kano kuma sai ga wasu malamai ahlus sunna sun je bayan duk abin nan da ya bayyana. Rabuwan kungiyar ma ya zama muna cikas, don kowa ya ce duniya kuke bi. To gashi yanzu irin wannan ta'asa da aka yi. Sannan kuma kowace hukuma aka yi, su malaman da aka kwasa aka je da su wurin shugaban kasa da wayanda suka je suka abun nan, dukkan su din nan kowace hukuma aka yi, kuma zaka same su a fada tare da wayannan ja'irin mutanen, lokacin da muna kokarin mu nuna ma al'umma fa ana cutar mu, ko ba haka bane? Suna tare. Yanzu da za a canja hukuma, a canja wata, su din nan kuma
za ka gansu kuma a fadan sababbin ba ma jin kunya